Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan Allah malam ina in matarka to in matarsa kenan malam. Dan Allah malam idan matan mutum ba ta bin umarninsa a matsayinsa na mijinta, wace hanya za yi bi? Ki dinga saka mana alamirin suna ba a dinga aikawa malam ba. Wace hanya zai bi ya canza wannan halayyar tata mara kyau? San bana jin daɗin zama da ita saboda ba ta bin umarni na gaba ɗaya. Wannan suraki ne. Ai ita mace ran da kace kai mai mulki ne, kai ƙasitacce ne, kai isasshe ne, kai mai kuɗi ne, kai malami ne, rannan ka ba ta license ta nuna maka kai kuma ba kowa ba ne. Kai idan tun da kai ka nuna kai mutum ne mai son a girmama ka, a yi maka biyayya, ka nuna kai mai mulki ne, kai mai iko ne, to ai ba za ka ci ribarta ba. Amma da kai za ka nuna cewa ita tana da kima, tana da daraja, ba ka nuna mata isa da mallaka da iko, to sai ta bi ka. Wannan laifinka ne, ba laifinta ba ne. Laifinka ne da kake so ka nuna irin ikon nan da isa da mallaka da bahaushe ke cewa iko da isa da mallaka. Laifinka ne. Abin da za ka yi shi ne ka dawo duk abin da ta yi na kirki ka yaba masa. Idan shiga ta yi ka yabi shigar, in abinci ta yi ka yabi abincin, idan ka dube ta ma ka yabi halittar da Allah ya mata. In ta kana yabanta kana ziga ta, kana yabanta kana ziga ta, sai ga a hankali ta dawo tana binka. Amma idan ka zo ka ce za ka nuna mata kaseta, to ai za ta gwada maka to ita ma a kasetan ma kai baka shiga aji ba. Haka ne. Ai kamar masu cewa da matarsu ne, in kika je unguwa ba da sai na ba a bakin aure sai ta fita. In kika yi kaza ba a bakin auren ki sai ta yi. In baki yi kaza ba zan sake ki sai ta yi. Duk abin da ka sa mata doka a matsayin iko sai ta karya shi. Da aka ita mace ba da karfin tsiya ake sarrafa ta ba, da hikima da basira. Sai bai idan kawai kana so ka nuna mata gazawarta da ikonta, bata isa mun yi so kai banza da ita ta tsiyarta kai kuma ka je ka kama gabanka. Wannan kuma bai kamata kai haka ba, sai zama ka zalunci kanka, ka zalunce ta. Da aka amsa a nan shine kai ne ya kamata ka canza taku. Ka yabe ta, ka ziga ta, ka koda ta, ka yaba mata. Kuma ba sai ka kyautata mata duk abu muhimmi ba. Wata ran kawai da ta yi abu ka ci ikon Allah, yau kin ga abin da kika yawon sha'awa. Yawwa wata ran kai ma ka zo da abin da bai ta karya ba, wannan kawai gani yawon sha'awa na cin ka miki. To sai me yana kyale ta, tsiya ce kawai tana sani. In ta ga abin ya dore za ta karba. Haka ne. Malam wannan ya nuna kenan miji bai da damar sa dokoki ko kuma ya bada umarni. Ba laifi ne sa dokoki ba, amma idan dokoki suka yawa ko a ƙasa, idan doka ta yawa ka tambaye duk masana shari'a, idan sa doka ta yawa bata ƙasa yake. Doka ta yawa ko da a ƙasa ne bata ƙasa yake. Ai ba doka ce take gyara ƙasa ba, a'a yan doka yan muhimmai kwaya 2, 3, 4, 5 sai su sa ƙasa akan layi. Haka ne. Amma zaka ji mutane suna cewa ya kamata a yi doka akan abu kaza. Duk wannan saboda ba su san me ake cewa doka ba, ba su san ka'idar doka ba, kuma lauyoyi da masana shari'a ba su yi musu bayanin me ake nufi da kafa doka ba. A gidanka zaka iya kafa doka, amma idan ka fiye kafa doka to sai a dinga bin ka ba dan kauna ko dan soyayya ba, sai dan tsoron ka, ko san dan bukatar ka, ko kuma dan bayan da za a yi da kai. Da haka ba laifi ne ka yi doka ba, amma za ka yi dokan nan ka yi ta hikima da basira. Kada ka yi doka wadda za ta zama cewar a ƙarshe kawai ta azabtar da mutane, domin kamar yadda masana suke cewa ba a yi ɗan adam dan doka ba, an yi doka ne dan ɗan adam. Na'am. Yauwa. Haka ne. Ita doka an yi ta ne dan ɗan adam, amma shi da adam ba an yi shi ne don doka ba. Yauwa, to shine abin da ya kamata mutane su ma fahimta. Da haka a gidanka za ka iya kafa doka, amma kada ka kafa dokoki da yawa. Ba za a yi kaza ba, sai an yi kaza. To shi ke a ƙarshe ƙila ran da kuka yi shekaru za a samu ɗayan uku. Ko dai su butsare ma ka zama kawai a dinga abin da haka dama gidan bayan da za ka yi. Ko kuma a waye gari ya zama duk wani abu da zai nuna ƙauna da soyayya
ba za ka ga wannan abin ba. Ko kuma a waye gari ya zama da cewar ran da duk ka shiga uku suke taimaka maka. Allah ya saka da alheri. Amina, karanto a gurguje mu ƙara ko ɗaya zuwa biyu. Alhamdulillah. Malam, mijina yana shan manyan kayan maye irin na wannan zamanin waɗanda ƴaƴan masu wadata suke yi, musamman idan aka fitar da su ƙasashen ƙetare sukan koyi waɗansu ɗabi'u da al'adu waɗanda ba irin namu ba ne. Bayan ya dawo Allah ya haɗa ni da shi, aka yi aure ba tare da na san yana da wannan al'ada ko kuma mu'amala ba. An yi biki an ƙare sai na tarar ashe akwai wani ɗaki da ya ware, ya cika su da kayan ire-iren waɗannan abebaɗai, kuma ni yake sawa ma na ɗauko mai ya ce na tsintsince masa in kuma yi masa naɗi na yanda zai abin da kuma wanda za a zuba a kan faranti ko kuma a kan tebur da yanda zai amfani da shi. Al'amarin ya ɗaure min kai saboda ko a alama bai yi kama da waɗanda suke waɗannan mu'amala ba. Mun haihu ƙwaya ɗaya muka haifa, bana muna da shekara 2 da aure. Idan na yi masa abin da ya kamata a ce ya yaba, baya yabawa. Daga ƙarshe ma sai ya mai da ni wani ɗaki daban, ya ce in je in sa ragar sauro a can, ya mai da ni can in daina kusantar inda yake. Da na tambaye shi a waya me dalilin da ya sa ya raba ni da shi, da jikinsa bana ganinsa, bana jinsa, bana wata mu'amala aure da shi, abinci na baya ci, sai ya ce min ni ba ni da wayewa. Malam, ni ban san wayewar da yake nufi ba. Bana bashi abu a tsaye sai na durƙusa, ina dafa abinci, duk abin da na san yana so shi nake yi. Amma wallahi malam, banda mugun kallo da miyagun maganganu babu abin da yake shiga tsakanina da bawan Allah nan. Bana so in kai gidanmu maganar saboda iyayenmu kansu yana haɗe da nawa da nashi, kuma wallahi dan manyan gida ne. Malam, a taimaka min a fitar da ni daga cikin wannan tsananin ukuba. A jikin wannan ɗanɗan nawa kaɗai nake jin daɗi, idan ya bacci shi kenan rayuwata ta kulle. To, da abin da ya kamata a fara fahimtar da ke shi ne wannan da yake ciki ba zai gagara a can kuma ba mai gyara ba ne. Ko da yake na ga kamar lokaci ya yi zurfi, amma abu guji shi ne duk wanda kika ga yana shaye-shaye to ɗayan abubuwa guda uku, ko dai wato abin ne ba shi sha'awa da burgewa ya fada ciki, ko kuma wasu sun ja shi zuwa ga abin ya ji nauyi ba zai iya cewa a'a ba, suka kama shi suna yi, shi ma ya shiga yi a hankali ya zurfi a ciki, ko kuma wani ya masa huɗubar shedan akan yadda abin yake shiga ciki. To idan aka ga mutum yana shan kayan maye kuma yana tare da matarsa suna tare, to wannan kayan mayen da yake sha, yanda ke rayuwa kin ga da farko lokacin da yake cewa ki mola masa, kike mola masa, ki dora masa a faranti ya shaka, ki masa kaza, ai a lokacin da kike waɗannan abubuwan babu matsala tsakaninku. Amma daga ran da kika so mu nuna masa ko ta wa'azi wanda ba a sa ki ba, wa ya ce ki wa mijinki wa'azi, wa ya sa ki? To ta wannan wa'azi mai yiwa ko ta nuna ɓacin ranki a fuska ko ta ƙin masa biyayya akan yin wannan aikin, to kin ga wannan shine kuskuren da kika yi. Idan da alal misali su mata da suke auren mazajen da suke shaye-shaye ko suke zuƙe-zuƙe ko suke shaƙe-shaƙe, duk waɗannan abubuwan da suke yi suna yin su ne ɗayan uku ne, ko dai da sun shiga cikin damuwa su yi amfani da su don su huce, ko kuma a saboda ya zame musu kamar taba ya ji bahaushe, idan sun ci abinci sai sun zuƙa, ko goro in sun ci abinci sai sun ci goro, ya zame musu ɗabi'a, in ya motsa musu sai sun yi amfani da shi, ko kuma ya zama da cewa a'a suna da wani yanayi da yake taimaka musu a tunaninsu. Don haka ke babu ruwanki da wannan. Wato kullum mata su gane idan mazajensu suna cikin wani yanayi, to za ka ga cewar a wancan lokaci da yake waɗancan abubuwa ba shi da mata, don haka wani lokaci ma in yana gudun ya yi zina ko yana gudun ya wani abu ba daidai ba, sai ya gwammace ya sha wannan don ya samu hutu. Abin da ya kamata kuma ta ku gane, idan mazajenku suna aikata ba daidai ba, kada ku ce za ku yi musu wa'azi ko ku yi musu nasiha
ko kuma ku canza musu fuska ko ku nuna kyamata ku gare su, a'a ku yi kokari ku gano abin da suka fi sha'awa banda shi wannan abin shaye-shayen. Ku yi kokari ku gano me suka fi sha'awa, me suka fi jin daɗi, fi burge su a game da ku kanku, ku riƙe wannan. Na biyu, ku yi la'akari da cewa duk lokacin da za su sha wannan abu da waye ko wata damuwa ce, dan suna yan mawadata ko yan manyan mutane ai sun fi shiga uku su, saboda me, saboda suna wuce iyayensu a gudu. Dan jaki ne da ya wuce uwarsa a tafiya don murna, don ɗoki. Galibi za a gansu 'ya'yan manyan mutane ko masu mulki ko masu kuɗi ko masu kaza, abin da ike ransu na san abin da suke son su kai ba su samu wannan damar ba daga iyayensu, ko kuma suna ganin waɗansu sa'anninsu ko abokansu sun kai wani wurin da su ba su kai ba, ko kuma zuciyar tana kai su gobe kuma goben ta ƙi zuwa. Duk wannan yana sa musu damuwa. To idan ku matansu kuka yi ƙoƙari kuka fahimci abin da suke so a game da ke, yana son abincinki ne, yana son hirar da ke ne, a yana son ki masa wani abu na jin daɗi ne, ko yana jin daɗin ya sayar da ke ne, ko kuma a koyaushe yana son in ya sha wannan abin so yake zo kusa da ke ya ji daɗi da waye, ko kuma a'a shi wannan abin da yake sha ɗin yana sa shi ya sha ne saboda me. Ki yi la'akari, ku mata Allah ya ba ku basira. Bacin rin ne sai yake shan wannan, ko damuwa ko tashin hankali, ko kuma an ya samu wani nishaɗi ne yake sa shi, sai ki fahimci waɗannan abubuwa. To duk lokacin da ya zo zai sha wannan abin, kada ki ce a yau la ta filma fi ma'asil khaliq kaza kaza, la ta lima khaluqin fi, kada ki kawo wannan karatu. Duk aje wa masu ilimi kayan su, ke ba wannan ne karatun ki ba, cewa la ta lima khaluqin fi ma'asil khaliq, ki ajiye wannan karatun da ke gaban ki, yadda za ki rayu lafiya da kwanciyar hankali da ke da ɗanki. To amma lokaci ya riga ya nisa, sai dai ko in ba a manta ba mako mai zuwa sai a yi bayani. Dai wannan bayanan da kai an Allah ya kai mako mai zuwa sai a dora cikin insha Allah sai a yi mata. Amma ki yi hakuri, ki yi so ragowar bayanin da ta yi baki karanta ba, sai ki fito da shi.